inuwar tallakawa namu ne nan ka samu ko mun samu wallahi mun samu kai ne. Yaya me yasa kake hamma ne? Ba dole ba dan fadagun ma da na fita yau mana abin da za mu ci wallahi ba samu ba. Sarki yaya. Wallahi zuwa babban abin da yake damu na mu ko ran da yake ba sai mu Kuma yaya abin yana damuna ga shi mu marayu ne ba mu da iyaye kuma babu mai taimaka mana. to ya zai sai a kai amma dai kuma me Allah na tare da mu da mu na ba. Haka ne to Allah ya sa. Amma yaya ka cire damuwa a ranka? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah na san kai ne mai raba baiwa ina yin roƙo Allah ka bani baiwa. Ina yin yaya? Lafiya lawan wallahi. Alhamdulillah. Lafiya ga ku cirko wanda aka aika da labarin mutuwa. Allah ba wannan labarin mutuwa muna irin faduwa ta zo daidai da zama saboda mun samu wanda zai mana wannan kayan ɗaki na aurenki. Allah yaya? Kai mutumin nan wallahi tallahi in dai Allah na tuwo ba don kaɗi sabo ba sai in ce dan aljanna ne saboda irin ayyukan alkhairin da yake yi wa al'umma da musulunci abun ba a cewa komai ba fa ya wasa da taimako shi don haka yanzu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba za ki tashi mu je mu garzaya kofar gidansa wanda insha Allah sai da farin ciki kun ga yanzu a kunci kuke ko don Allah da a farin ciki za mu dawo don haka sashi mu tafi wanda An goga hafsa alai sabuwar shirfa Allah ka sa ka sanya jagora na da bashi wa. wani sai a gode wa Allah Allah shi da dama an ce na Allah baya karewa duk wanda ya ce ya zai iya manta da Allah ga shewa alhaji mai kuɗi ya yi mana arziki mun ci daraja kuɗinsa to don haka duk wanda ya sallah ya mai addu'a ubangiji Allah dan girman manzon Allah dan aure da sallah ubangiji ya sa ya gama da duniya lafiya to mu ba gashi yayi mana mun gani mun ji daɗi dole mu gode wa Allah dan haka mu je mu kama sharafin mu kowa ya je yi sallah ya roki Allah kuma Allah ya kai babba yaro matakin babba Ya Allah arzikin karafi yayi dadawa ishe magiya. kai lafiya ka zo ka zauna mun a guri yaro ban san ka ba lafiya me yake da faruwa kaga yaro kai dan gidan waye ne kai wallahi na ce maka mama na da baba na duka sun su ga shakuru ni maganin kudin makaranta maman ka da baban ka kace sun rasu ba sarki tashi in Allah da ko kanka ya kare dan maraya ka dai Ehe mai tausayi ne. gaskiya na ji daɗin kuɗin nan na ce Allah ya ma mutumin nan albarka gaskiya Allah har 10,000 ya baka 10,000 kai kuɗin makaranta ka ɗin kai uniform kai shiru wannan baraikin ka ya ƙara yi da kai yau Allah da ya Allah ya ma mutumin nan albarka gaskiya gaskiya aka ungo boye shi ka sa na gode ai na wannan gode mutum ni zan gode wa Allah saboda alherin da yake wa mutane ubangiji yayi masa shi ma amin Allah ya wallahi masa sakamako da gidan aljanna dan manzon Allah sallallahu alaihi amin mu ma mamansa addu'a wasallam gaskiya kamata salati goma Allah ga ya Allah jikanta insha Allah ba zai bar doron ƙasa ba sai Allah ya nanka mai arzikinsa 100 so 100 so miliyan ya nanka na a cikin amin amin sai ya fi dan wata fa kai har da 69 ma kai sai ya fi 69 din banda kai sai ya fi gaba ɗaya masu kuɗin America insha da Allah suka tafi kuwa yaro kaji Allah ya inganta karatu na gode Amin amin. An Salis na wuni kwana biyu dai. ya aka yi ta fara kai Ya ce ma abokina ne ya faɗa mini wai akwai wani alhaji mai kuɗi. Yana yawan biya masa masu kuɗin makaranta dai komai shi ai ne gaba ke ɗaya biya ya masa. ɗauki ragamar karatun sa tun daga farko har ƙarshe ai yaron maraya ne ko ba wani yaro ba dan jagan shi dan Ka gane shi dai. to me yace masa Ya ce min yayi duk harkan kuɗaɗen makarantarsa shi alhaji mai kuɗi shi ke biya masa. Shi ne na zo na ce ni ma ka min hanya. ai wannan faduwa ce ta zama ai ni ba na mugunta To man Salis. in dai wannan ne ba komai bane insha Allah zan gani ka ci arziki gaba arziki a mazaunin sa Yauwa. za mu je kai ma ka ayanya makarantar Duk makarantar ne ni ma ai.
alhaji mai kuɗi zai maka yanzu shi da mu ina ce da da shi yau da bayan mun sallar An yi isha sallar mun gaida isha. sarki Allah insha Allah mu da farin ciki za ka kwana shi dai bai da girman kai ba ina fa girman kai ba girman kai ba dagowa wallahi alhaji mai kuɗi ne mai arziki ne na gaske amma ka gan shi rayuwar da yake da talaka sai ka ce shi ma talaka inuwar tallakawa namu ne nan ka samu ko mun samu wallahi mun samu kai ne ai mai kishin mai kudi namu ne wa za ya ja da ikon gwariya ne na ikon rabba da mai kudi Allah ya ja da kwana baban su amar inuwa ga tallakawa gaban iyawa Allah na san kai ne mai rafa baiwa ina yin roƙo Allah ka bani baiwa ya baituka na zo zan yi biyawa na gaida gwarzo jagoran talakawa ubun rayuwa yi dole in yabawa ka bani ka kara dole in yabawa baban sa'amar kyautar ka na yabawa ka yi wa al'umma duk sina yabawa Lisanai siyan mota ka zan min na garkuwa. Ita ziyata gurin ta maman mura biya gafarta. Allah jikan ta ilayi kara hamshe ta. Allah amin, rabu amin mahaifiyar ajimai kuda Allah. Tausayi ne shi